Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sabon series in Adam Zango, beby. Ku je YouTube channel din shi official Adam Zango official. Za ku ga beby. Wannan fim din kayatacce ne. Adam Zango ya ce ya shirya mai na musamman saboda masoya. Ku je ku kalla wannan fim din beby. Fim din nan sai kun kalla. Gani ya kore ji. Daga ni na kudan Nijar, 'yan Najeriya sauran ƙasashe, ku je ku kallo wani fim mai suna beby. Dan Adamu Zango ya yi yadda zai ya samu farin ciki a wannan fim sai ma kun je kun gani. Beby zai sake shi this month on 27 watan shidan nan, insha Allah. Adam Zango official beby. Na bada na ƙara da ƙari na tara tun farko tun can fari a ɗan ban shayi